Masoyiya ta yau da Allah yayi gani a gidanku. Ki san wato fa ganin abin nake tamkar a mafarki. Ni ma gani nake tamkar a mafarki. Ka san menene? A'a sai kin faɗa. Da wuri zan sa a sa ranar auren nan domin a yi shi da wuri. Gaskiya kam ki farar dabara ni ma ku san su hakan. Yanda kike kyakkyawan nan da ke. Barka da labai. Barka da fitowa. Ya barka ne. Dama ummi ce ta ce mu ka ce kana son magana da ni. Ni na ce ta kira ka. Okay to shikenan ba damuwa. Amma zan iya sanin saboda misa ka sa aka kira ni? Saboda ina so magana da kai. To ba damuwa ina jin ka. Ina so sanar da kai cewa ba kai ba zuwa gidan nan. Na'am? Ba kai ba zuwa gidan nan. Ban fahimce ka ba. Ba kai ba yata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma to laifin me da muka haka? Ba kai mun wani laifi ba. To ba maka laifi ba kuma shine zaka mai irin wannan abun? Ina so in sani shin wace sana'a kake? Ina da sana'a mana. Ni dan bola ne. Ina siyan karafuna haka da robobi wanda suka lalace. A gidan nawa ka zo neman aure gidana? Kana bola jari? Man, naga shi ma ai sana'a ne. Ai daga yau sai yau ba na so in ƙara ganin katako gidan nan. Ka ji na gaya maka. Wai to din me yasa ne? Ka je ka nemi sana'a. Dan Allah kai hakuri ka aura min ita. Wallahi ina son ta. Kai ma ka san ba za ta. Shikenan. Da na san ai ba za ka bari ni aure ta ba. Da na biye mata mun gudu lokacin da ta zo ta ce mu gudu mu bagarin. Ban gane da ka biye mata kumbur ba. Kwarai kuwa, ga ta za ka iya tambayanta. Ummi haka aka yi da ke? Dad, kuma wallahi in ba aura min shi ba sai na ja shi mun gudu mun garin nan saboda ni shi kadai nake so. Inna lillahi. Kuma wallahi muna gudu wannan ƙyar bola zan mai da ita ta dinga rike min buhu. Ka san me nake so da kai? A'a sai ka faɗa. Je ka ga wa magabatan ka ku zo kawai ayi. Shikenan magana ta ƙare. Kai ina, ai ne yanzu na hakura kawai. Kawai ne yanzu ma na yanke shawaran guduwa da ita kawai zan yi. Kwarai kuwa, kuma wallahi muna gudu wannan ƙyar bola zan mai da ita. Za a kwashe bola. A kawo mun bola, ka ji hamma ta iya. Na shiga uku inna lillahi. Ai baka shiga uku ba matukunna, sai ka ganta da buhu a hannu. A'a kaga ba za a haka da ku ba. Za a kwashe bola. Kawo bola. Bola da yattawa?